Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko kishiya, kashi na 12 kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Kwana biyu tsakanin jirgin su ya daga zuwa France. Kwarai ta so zama saboda auren Amina, amma ya ki bata damar haka. Duk da yayi kokarin ganin ya kai ta sun yi salama tare da tarin abin arzikin su. Twins din nasu ma basu tafi da su ba. Hajiyarsa suka barwa ita dai Fauza bata so hakan ba, amma babu yanda za ta yi, haka ta hakura. Suna isa France zazzabi ya rufe ta saboda rejo da canjin weza. Hankalinsa ya tashi sosai, bai samu natsuwa ba sai da ya ga ta samu bacci shi ma wanka ya gabatar da sallolinsa, sannan ya masa odar abinci ya ci shi ma ya kwanta kusa da ita. Duk da yake jin bukatar ta haka ya haƙura saboda ya san da gaske ba ta da lafiya. Sai ƙarfe 12 agogonsu sannan ta farka tana tashi, shi ma ya tashi yana yi mata sannu. Batum ya taimaka mata ta shiga ta yi wanka, ta yi alwala ta yi nata sallolin, sannan ya rinka bata abincin a baki. Bata iya cin na kirki ba saboda rashin appetite, dan ma ya dan matsa mata ta sha fresh milk, sannan ta yi brush. Suka goma suka kwanta. Wannan karan kam kasa daurewa yi, duk da magiyar take yi masa akan ya kyale ta, ba ta jin daɗi, amma ya kasa. Haka ya rinka bata baki har ya cimma burinsa, sannan suka yi baccin da gaske. Haka rayuwarsa ta ci gaba da gudana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Dr. Jamilu ya samu Fauza 100%, inda yaransu suke rayuwarsu a Najeriya cikin farin ciki da kulawar kakanninsu. Marayun 'ya'yanta ma guda biyu, Khadija da Muhammad, ya haɗa ya riƙe ya mayar da su kamar nasa. Babu wani abu da zai sa ka gane ba shi ne mahaifinsu ba, duk da baban Fauza ya hana su dawowa gidansa, amma komai na rayuwarsu ya ɗauka kuma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya dawo da yaran wajensa. Saboda burinsa bai shige su rayu bisa kulawar mahaifiyarsu da shi da yake kallon kansa a matsayin mahaifinsu ba, saboda ya sa a ransa 'ya'yan Mohana shi ne, musamman yanzu da yake auren mahaifiyarsu da take ɗaya tamkar da miliyan a wajensa. A duk duniya da ka taɓa wa Dr. Jamilu Fauza gara ka taɓa sa, saboda Fauzarsa ta fi masa komai da kowa. Duk da fahimtar hakan da ta yi bai sa ta baiwa shedan damar wasa da zuciyarta ba, ita ma bakin gwargwado tana ƙoƙarin faranta masa da yi masa duk abin da san zai sanya shi farin ciki. Hakan ya fi komai yi masa daɗi, shi yasa kullum take ƙara samun matsayi a zuciyarsa. Amina ma ta yi aurenta ta tare a gidan mijinta, wanda yake dan uwa ne a gare ta, inda take zaune a unguwar Medel da mijinta da dan mijin nata, kasancewar matarsa mutuwa ta. Ciki uku Allah watan ta uku ta fara rashin lafiya. Suna zuwa asibiti aka tabbatar masa da ciki gare ta wata guda. Farin ciki a wajen su ba a ciya komai, musamman Amina take jin kamar ta hauka dan murna. Yau ita ma za ta ga dan kanta suna komawa gida. Ta kira Fauza ta faɗa mata. Ta mata murna sosai, duk da Allah ya sani ta so a ce Amina a gidan da kai Jamil ta haihu. Ta so a ce ta yi nasarar dawo da Amina cikin rayuwarsu, amma ina, kaddara ta riga fata. Haka Allah ya shirya musu, nan take faɗa mata su ma sun kusa dawowa. Suka yi sallama dukkaninsu suka ajiye wayoyin. Kamar ta jikinsa ya yi kisan ɗin gashinta yana shinshina. Ya ce ina son san yanayinki da halinki my angel. Duk duniya bani da burin da ya shige sanya ki farin ciki. I love you wife. Barmashi ta ɗago kanta tare da ɓalle bautar ɗan rigarsa. Ta zira hannunta ciki tana shafa gashin ƙirjinsa. Ta kai bakinsa daidai kunnenta. Ta ce I love you too my bestie. Ina son ka, ina alfahari da samun ka a matsayin mijina uban 'ya'yana. Dan Allah ka rike ni amana dakta. Kar ka samun kokonto a cikin rayuwata. Kullum ina kallon ka a matsayin mutum mai saka alkhairi da shari, amma yanzu wasu dalilai sun sa na yarda baka da laifi. Rabo ne wanda baya boyuwa ga wanda mamallakinsa ba. Hakika na yarda rabo ajali ne, rabo ciwo ne da sai ya fita gangar jiki take hutawa. Fitarsa ce ke sa ruhi ya samu salama. Dakta, rayuwar mu kawai ta isa mutane darasi. Rayuwar mu kadai ta isa mutane su gane wani bai haihuwar dan wani. Kuka ne ya kwace mata, ta fada kirjinsa ta kankame sa ta ce, "Nagode wa Allah da rabon ƴaƴan da zamu haifa ni da kai, bai kashe Amina ba. Nagode wa Allah da rabon cikin jikin Amina, bai kashe min kai ba. Kamar yadda rabon kasancewa ta matarka ya kashe min Moha. Dakta, kai hakuri, ka yafe min kalamaina na batanci da na rinka faɗa maka a baya, wanda rashin fahimtar girman kaddara da rabo yasa na kasa fahimta, wanda hakan a yanzu yake sa ni jin kunyarka. Wallahi ina jin kunyar ka dakta, ina jin kunyar ka. Mijina please ka yafe min dan Allah." Hade bakin su ya tare da limshe idansa cikin jin daɗin kalamanta, kalaman da bai taɓa jin masu daɗin sa a bakin wata macen duniya ba. Lalle ya yarda shi din mai sa'a ne a rayuwarsa. Fauzarsa yar aljanna ce.
Janyewa a hankali ya ce kar ki ƙara zubar min da hawayenki akan wannan mai Angel. Wallahi kin fi ƙarfin komai a wajena. Ni dai burina ki ci gaba da haƙuri da yanayin mijinki. Na san ina damun ki Fauza. Ni ma ba hakan nake so ba, amma babu yanda zan yi. Ni mutum ne mabukaci, wallahi da yadda zan yi da na rage saboda na yi daidai da yanayinki. Duk da ke ma din babu laifi, expert ce ta wannan fannin. Shafo ƙasa mara sai ƙasa da kansa daidai kunnenta ya ce, kayan aikin mijinki ba zai taɓa fin ƙarfinki ba, ki ba su kulawa sosai don Allah, mu yi rayuwarmu da ba za mu taɓa gundurar juna ba. Tura kanta ta yi jikinsa tana dariya, shi ma dariya yake ya zura harshensa cikin kunnenta. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa, hannunta ya daga ɗora mata akan kayan aikinsa. Nan suka lula duniyar sama cike da ƙaunar juna. Sati 3 suka ƙara a ƙasar France ɗin inda suke da wata 6 daidai, yayin da cikinta yake wata na 8. Bai so tafiyar ba duk da ya daɗe da gama abin da ya zo yi ɗin. Ita ta hura masa wuta, ganin cikinta ya kusa shiga watan haihuwa. Haka suka tarkato suka yi ƙasar su ta gado cike da ɗokin ganin family ɗinsu, musamman twins ɗinsu. Direban gidansu dakta ne ya je ɗauko su, kai tsaye taro ne suka wuce can family house nasu. Dakta farin ciki wajen iyayensa da 'yan uwansa ba a magana. Ranar yini aka yi ana lunch a gidan autan Hajiya. Shalele ya dawo. Sai nan ake yi da Fauza, kowa neman fada yake yi a wajenta. Ganin yadda dakta din yake kula da duk wani motsinta, yana tambayar ta me ke damunta, yasa kowa ya fahimci girman matsayinta a wajensa. Girman Suhail da Sahib ya fi komai bawa iyayen nasu mamaki. Ganin yadda suke ta gudun su ko ina, Portimont, amma kamar sun yi shekara 2, jajar da su kamar babansu, babu ta inda suka yi kama da Fauza. Da dare dai suka tafi gidansu cikin gajiya, suna zuwa wanka kawai suka kwanta. Duk da gajiyar da ke tattare da su, sai da suka ƙara wa junansu gajiya sannan suka yi bacci. Satin su biyar da dawowa wata ranar Friday, ta tashi da lebo wannan karam abin ya fi ƙarfinta, sai da suka yi mata CS, suka ciro mata katuwar 'yarta mace, ita ma fara ce tas, amma kyauta da daradaran idanunta, kai komai na fuskarta na Fauza ne. Hasken kawai ta ɗauko na Dr. Jamil, katuwa da ita masha Allah. Farin ciki wurin dakta ba a magana. Kwanansu 3 suka koma gida. Amina ta zo mata barka, nan suka yi ni suna fira. Ranar suna yarinya ta amsa suna Amina, inda suke kiranta da Maliha. Sai da suka so su kai ruwa rana da shi akan sa sunan shi. Ya dage Fauza sai zai sa wa 'yarsa, ita kuma ta kafe Amina take so. Ya sanya wa 'yarta. Dole kuma ya haƙura ya kira ta da Amina. Sosai Amina babba ta ji daɗin karamci da halaccin da Fauza ta nuna mata. Wata 3 tsakanin ita ma ta haifo 'yarta mace wadda ita ma ta sa wa suna Fauza. Aiko wannan ya ta gagata a gurin Fauza, saboda shagunan bakin asibitin Nasarawa ne kadai bata siye mata ba, amma kaya har da na hauka. Dr. Jamil dariya ya rinka yi mata yana cewa ba sabon ba, an yi takwara. Ita dariya ta ce babu komai, mu Kanura ai kowa ya san mun san darajar takwara. Kanawa ku ne ba ku da kara ai. Hararta ya ce faɗa wa Kanawan dai su jiki, amma mu Yamalawa ne, mu Larabawan Yamen ne. Ya ne fuska ta ce amma dai ai Kano ce maka rana ko? Murmushi ya ce ta yi min rana mana, tunda a cikinta na haɗu da Fauza nake cinye ta kullum. Cafka ta kai masa ya kubce yana dariya. Ta bisa ɗakin da gudu ya shammace ta ya haɗe ta da bango, ya shiga romance nata. Na suka shilla suka lula wata duniya ta daban. Kwana 4 da sunan Amina, mama da Antarabi suka zo har gida suka nemi gafarar Fauza a bisa cin mutuncin da suka yi mata ba tare da haƙƙinta ba. Ta yi murmushi ta ce wallahi ni dama mama ba rike ki a zuciyata ba, kuma koma waye dole ya ji babu daɗi. Matakin da kuka ɗauka a kaina ma kun yi min adalci. Na gode muku da kuka fahimce ni, ba ni da laifi, kuma wallahi har yau ina kukan rabuwa da Aminiya, wadda ba ni da tamkarta a duk duniya. Allah ya ƙara haɗe kanmu ya ɗoran mana da zumuncinmu. Suka amsa da amin. Twins ɗin ne suka shigo da gudu, babansu yana bayan su ɗauke da Maliha. Suna zuwa suka faɗa cikin mama suna yi mata gwarancin su. Duban su ta ce ni Zulaihatu, yara za ku karya 'yan tsohuwa ko? Dariya suka yi gabaki ɗayansu suka gaisa da dakta, inda Khadija da Muhammad suka shigo su ma suka faɗa cikin mahaifiyarsu suna dariya. Farin cikin kallon su ta yi da ayar tambaya. Ya ɗaga mata gida ya ce ki taya ni murna Fauza. Yau Allah ya bani sa'a, na samu kan baba, ya bani 'ya'yana. Kin ga yanzu hankalina ya kwanta, na haɗa kan zuri'ata waje guda, sai fatan Allah ya bamu ikon tarbiyyar da su. Murmushi take mai ɗauke da kukan farin ciki. Ta ce na gode mijina,
Allah ya biya ka, ya saka maka da gidan aljanna, ya raba ka da manyan ka lafiya. Ubangiji Allah ya lauta arzikinka, ya shirya maka zuri'arka, ya haɗa ka da rabanka na alkhairi a duk inda yake. Shafa kanta ya tare da yi mata kiss ya ce, amin my happiness, ki zama shugabar mata na aljanna kin ji. Kada masa kai ta ita ma ta yi masa kiss ta ce, za mu rayu tare har gaban abada. Gyaran murya mama ta tare da miƙiya ta ce, to mu dai za mu tafi sai wata ran idan muna da yawan kwana. Tammat bihamdillah. Nan na kawo ƙarshen wannan labari wanda nake fatan saƙon da nake son isarwa ya isa ga masu karatu, da fatan kuskuren da yake cikinsa za a yi min uzuri, saboda ɗan adam ajizi ne, gajiyayye ne, mai rauni da tarin zunubi, da fatan Allah ya yafe mana gaba kiɗa. To masu saurare, ni ma makaranta nan nake cewa alhamdulillah anan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Aminiya ko kishiya. Darasin da ke ciki Allah ubangiji ya bamu ikon ɗauka sani amfani da shi. Abubuwan ɓatancin ciki kuma Allah ya yafe mana da kurakuranmu da muka aikata baki ɗaya.